Yau za mu yi magana ne akan zazzabin typhoid, wato typhoid fever. Zazzabin typhoid cuta ce mai tsanani da ke shafar gangan jiki gaba daya, wacce kwayar cutar bacteria da muke kiranta da Salmonella typhi ke haifarwa. Hanyoyin da ake kamuwa da ita wannan cuta ta zazzabin typhoid: hanya ta farko shine shan ruwa mara tsafta. Hanya ta biyu, cin abinci mai ƙazanta, wato cin abinci mara tsafta. Hanya ta uku, rashin tsaftar muhallin da yake dauke da ƙazanta da datti sukan kawo ko kuma sukan ba da gudunmawa wajen kamuwa da ita wannan cuta ta zazzabin typhoid. Alamomin da mutum zai iya ganewa ko kuma alamomin da ke bayyana idan mutum ya kamu da ita wannan cuta ta zazzabin typhoid: zazzabi mai tsanani wacce za ta ɗau tsawon lokaci mutum na fama da ma'ana zazzabi mai tsanani kuma wacce za ta ɗauki tsawon lokaci ana fama da ita. Hanya ta biyu, akwai yawan jin kasala da gajiya a tattare da mutum zai na jin kasala, sannan zai na jin gajiya a tattare da shi, sannan mutum zai na jin gaɓoɓin jikinsa na mai ciwo. Duk suna daga cikin alamomin da mutum zai iya ganewa ya kamu da ita wannan cuta ta zazzabin typhoid. Hanya ta uku da mutum zai iya ganewa ya kamu da ita wannan cuta ta zazzabin typhoid: akwai ciwon ciki, sannan akwai yawan ciwon kai, sannan akwai rashin jin yunwa. Duk suna daga cikin alamomi da mutum zai iya ganewa ya kamu da wannan cuta ta zazzabin typhoid. Sannan mutum yana daga cikin alamomin da mutum zai iya gane ya kamu da ita wannan cuta ta typhoid: akwai yawan yin zawo, ko kuma mutum idan ya zo yin kashi yana jin wuya wajen yin wannan kashin. Duk suna daga cikin alamomi na zazzabin typhoid. Sannan wani lokaci fatar jikin mutum yakan yi jajajaja haka. Duk suna daga cikin alamomi na zazzabin cutar typhoid. Illolin da zazzabin typhoid ke haifarwa idan ba a ɗau mataki ba yakan iya haddasa fashewar hanji ko kuma zubar jini a ciki. Sannan wani lokaci yakan jawo mutuwa a lokuta da dama, musamman idan ita zazzabin typhoid din ta tsananta ta kai mataki na ƙarshe. Sannan akwai hanyoyin da mutum zai biya kare kansa daga ita wannan cuta ta zazzabin typhoid, wato rigakafi. Hanya na farko shine mutum ya sha ruwa mai tsafta. Shan ruwa mai tsafta ko kuma a tafasa ruwa kafin a sha. Idan economic situation ɗin da muke ciki